Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban wannan kungiya mai albarka. Mai girma gwamnan jihar Yobe, gwamnan jihar Kano da na Jigawa da kuma na Sokoto, da kuma ministan gidaje da abubuwan zai tuya kuma manta da albasa. Babban wanda muke alfahari da shi kuma muke je da shi akan wannan tabarki na siyasar mu, kuma wazirin shugaban kasa, mu mai ba wa shugaban kasa shawara akan harkar siyasa, Alhaji Ibrahim Kabir Masari, manyan malamai da kuma shugabanni na wannan kungiya mai albarka na jihohi da kuma kasashe daban-daban waɗanda suka halarci wannan babban taro. Assalamu alaikum. Alhamdulillah zan yi tsokaci ne akan maganar da ko kwance laccar da jagora Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yayi, da ce ba ma nan, amma limamin masallacin gidan gwamnatin jihar Jigawa ya tsokaci a kai, sannan kuma gwamnan Yobe ya yi shi ma tsokaci a kai. To babban abu da zan fara da shi shine godiya ta musamman ga ainihin wato jagora Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir akan aikin da yake wa al'umma da kuma yake wa addini da yake wa ƙasar nan gabaki ɗaya. Wato ba kowa ne zai fahimci abin da yake nufi ba sai wanda ya yi nazari kwarai da gaske akan maganar muslim ticket. To ga mu da muka tsaya muka yi nazari kuma na sa a hankali mutane za su fahimci abin da yake nufi. Ba Bola Ahmed Tinubu yake wa aiki ba kamfen yake wa Bola Ahmed Tinubu ba, Najeriya yake wa aiki. So yake Najeriya ta kasance ƙasa ɗaya, baya san Najeriya ta wargaje, kuma yana aikin nan ne akan tarbar adalci da kuma amana. Dalili shine dama an faɗa, duk abin da babban malami ya tsaya a gindin bishiya ya gani, to mu da ba manyan malamai ba, idan kawo katuwar bishiya can bishiyar kuka wallahi ba za a gani ba, sai ya tsaya ya ma fashin baki dalla. Wannan manufarsa ita ce Najeriya da zauna lafiya, manufarsa ita ce a tabbatar da adalci da amana, kuma ba wai nan ya tsaya ba, ina wa addinin musulunci ne aiki, yana wa arewacin Najeriya ne aiki, saboda so yake kullum kambun da arewacin Najeriya take da shi, kambun da addinin musulunci ke da shi ya kasance yana nan daren dandam, wanda kullum ake daga mana tuta akan magana adalci da kuma riƙe amana. Kowa ya sani, wannan Yobe ya faɗa, an zo ƙasa ta shiga cikin masifa lokacin da sojoji suka ga mulki. Manya ƙasar da suka haɗu suka ce Olusegun Obasanjo zo kai mulki, ya yi shekara 8. An yi daga wannan. Obasanjo za ka iya faɗin komai a kansa, amma mutum ne mai amana, ya tsaya tsayin daka, ba ji ba gani, ya tsaya kan wannan alkawari da aka yi kan cewa za su yi 8 za mu yi 8. Kamar yadda gwamnan Jobe ya faɗa, aka tabbatar da Shehu Musa Yar'adua, Umar Musa Yar'adua kai. To haka aka tafi har aka zo kan Goodluck Jonathan. Tura sun yi shekara ta bayan wato Malam Umar ya rasu, ya nemi ma ya ƙara lokaci. Kowa a nan da da wane ne, har Obasanjo da ake ganin baya shi da wanda suka yi takara da Buhari, duk suka dunkule suka ce su ba abin da za a yi sai dai a tabbatar da adalci da kuma gaskiya. Maganan takwas din nan a yi, saboda haka Jonathan yi tafiyar ka, aka yi gangami aka kawo da shi. To an zo gabar da mulki ya dawo ya koma kudu,
da ya koma kudu babu wanda ya cancanta, ba wanda ya dace sai Bola Ahmed Tinubu. Gangami aka ce sai shi. To musulmi ne na kudu, to kuma babu yadda za ka yi mulki a Najeriya baka ɗauko musulman arewa ba. To kaga abin nan ya faru kenan, kamar da ake faɗa a turanci, ya faru not by design, ya faru ne a bisa ikon Allah. Allah ne kaddar haka, Allah ne kaddar kan cewar za a yi Bola Tinubu kuma za a yi musulmi wanda zai zama taimaki, ba wani ne tsara ba, ikon Allah ne. To yanzu ya yi shekara 4 don a tsaya akan adalci da amana, bai dace a yi, a kyale shekara 4, ya yi 8 kenan, sannan mulki sai ya dawo arewa. Kaga kenan mun tsaya mun rike kambunmu na adalci da kuma amana da aka samu da shi. Sabanin haka to lamari babu kyau, za mu ɓata sunanmu, Allah kiyaye ko ba zai yi ba insha Allah. Muna da malamai, muna da iyaye irin su Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi yasa ya tsaya tsayin daka yake ta faɗan wannan gaskiya, yake ta Najeriya aiki, addinin musulunci aiki da sauransu. Dan haka malamai a je a ɗau wato darasi, a koma yanda yake magana nan, yanda ake wannan jawabi, a ci gaba da mutane jawabi. Ba mu da zaɓi, zaɓinmu shine mutumin na ɗan talakin nan, kamar yadda aka yi mana wancan karan, mu ma mu yi musu haka domin ƙasa ta zama lafiya. Saboda haka muna fatan malamai za a koma gida a ci gaba da irin wannan jawabi, irin wannan faɗakarwa da babanmu, shugabanmu a addininmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake yi mana, don a ƙara gaya mutane lungun saƙon ƙasar daga baki ɗaya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya taimake Maliya. Deputy Senate President, Distinguished Senator Barau Ibrahim Jibril, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mutanen da ke cike a cikin wannan ɗakin taro sun zaƙu da su ga SSA na shugaban ƙasa a kan mambarin nan. Don haka zan gayyaci His Excellency Ibrahim Kabir Masari don ya zo mu ganshi mu ji daɗi, mu ganshi mu yi farin ciki, mu ji kalmomi na alkhairi.